Saboda yawan jima'i, wata mata ta kashe mijinta. Wata matar aure mai shekaru 29 mai suna Takwase Bile ta daɓa wa mijinta wuƙa har lahira bayan gardamar da ta ɓarke a tsakaninsu saboda yawan jima'i a ƙauyen Acusa da ke ƙaramar hukumar Makurdi a jihar Benue. Leadership ta samu labarin cewa ma'auratan da suka yi aure watanni 2 da suka wuce sun samu saɓani kan yawan jima'i kafin matar ta ɗauki wuƙa ta daɓa wa mijin nata a wuya. An bayyana cewa ta daɓa wa mijin nata mai suna Ibabili wuƙa a sassa da dama na jikinsa, wanda daga bisani rai ya yi halinsa. Ihun da mijin ya yi shi ya jawo hankalin makwabtansu, waɗanda suka shigo gidan suka tarar da shi kwance cikin jini. Tun da fari matar ta yi ƙorafin cewa mijin nata yana yawan damunta da jima'i, wanda har ta kai ga ta fara gajiya. Ko da yake an garzaya da shi wani asibiti da ke Makurdi, amma kafin a ƙarasa ya rasu. Tun bayan faruwar lamarin, matar ta tsere kuma 'yan sanda na neman ta ruwa a jallo. Da zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, mun kasa jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Kataran Anene domin ƙarin haske kan lamarin.